Ya na wuce na yi muku sallama ban ji ku amsa. An ce mana ku yan shi'a ba musulmai bane. Subhanallahi. Waye ce haka? Kai malam ba tare muke zuwa da kai daukan karatu gidan malam Saminu ba? Na ga ma sallah tare muke yi da ku. Kun ga ina sallah irin da yan shi'a ne? Amma me yasa kake ban zaki? Haka ne. Me yasa? Da wani dalili kai ba dan shi'a ba? To, bara in gaya muku gaskiya. Abinda na fahimta, malam Zakzaki ba yana kira zuwa ga shi'anci ba ne. Saboda kira yake duka musulmai mu zo mu haɗa kai mu koma mu addinin musulunci. Sannan bai ce kowa ya bar aƙidan shi ba ya zo ya bi nashi. Hasali ma tunda nake sauraron jawaban shi ban taɓa jin inda ya ce a zo a yi shi'anci ba. Sannan yana cewa ne kowa ya riƙe aƙidan shi mu zo mu haɗa kai mu daina faɗace-faɗace sannan mu daina rarraba. Saboda rarraba kai wannan aikin Yahudawa ne. Su ne suke so mu rarraba kanmu su samu su kawar da mu a waye gari babu wani musulmi a doron ƙasa. Ai ko in dai haka ne dole gwamnati ta kama shi ta dinga kokarin ta kashe shi saboda kira yake ga musulmi mu haɗa kai. To kaga kenan musulmai in dai muka haɗa kai haka to ai za mu ƙara ƙarfi. Ka ce duk kisan da ake a Zamfara da Sokoto da sauran gurare kashe musulman da ake da aikin Yahudawa ne. Kwarai da gaske. To wallahi in dai haka ne ina tare da Zakzaki, ina goyon bayan Zakzaki. A wallahi ni ma in dai haka ne ina tare da shi. Shi ne dalilin da ya sa nake bayan shi. Wallahi muna goyon bayan shi. Fatan dai kun fahimci. Sai mun ji daɗin wannan magana. Ai wannan abun nan ne. Ai in dai haka ne wannan abun ai da tuntuni mutane ai ya kamata a farka. Wallahi wannan ai kyakkyawan abun nan ne.